bi annani cewa ni safiran lahu bil kainat mukassas in tafi cikin halittarsa bayi na Allah jama'ar manzan Allah ya keɓance daga nan zuwa tashin duniya ni ne ambassador nasa baituka babu sharha guda biyu cikin ganin da nawa manzan Allah ana ji ba wa ƙarja aliminul bisharatu bishara ta zo mun daga annabi ya faɗa mu bi madahiya ta dalilin yaban da dai masa ta dalilin yaban da maulan mushir ibrahim ya wa manzan Allah ta ji abin da manzan Allah ya faɗa masa daga nan zuwa tashin duniya a samu kawai kullum shawani su wani malami ya hakuri mun tora ka sama in abin siyasa ne baɗi ka sa a jefa ƙura'a in a daina maganar shibra a yi maganar malami kuma in ana maganar malamai sai a tsaya shi shibran a ga wani kalan mutane ke magana kansa za ka ga malamai ne ku kuma masu zance akan malaman ku jahilai ne mutum ɗaya na shi ibrahim ya fi mutanen ku 100,000 Allah ya nasa da mustakirin an yi jama'ar alam fiwaki cikin falalar da manzon Allah ya mu ya sai wa bayan malami 1000 a jikin almajiri na mutum ɗaya. Almajirin shi Ibrahim ɗaya an sanya bayan malami 1000. In ana magana wani malami sai ka iske masu zancen wani kalan malami ne. Shehu Kibirima ya ƙara zancen sa kan shi Ibrahim. Shehu Fatih ya ƙara zancen sa kan shi Ibrahim. Shehu Sa'idu ya ƙara zancen sa kan shi Ibrahim. Sharif Ibrahim Sani, Shehu Ahmadu Bola, shefananmu. iya wannan aka aje kuna da mutane irin wa'annan cikin tafiyar ba za ku kawo to wannan shine shi Ibrahim tarani muradan shine baitin karshe la muridan wa innani liyal mulku wa tasrif bil mustafa al ma'wa daga nan zuwa tashin duniya mai neman annabi shi Ibrahim shine murad la muridan wa innani kamar shi Ibrahim ko annabi kake nema kai ban kiran ka annabi ba zai samu ba Allah saka ba san ganin manzo Allah da ba san ka ba maganganu ne annabi kuma ya faɗa sai a daga hankalin wanda mai karamin imani ba faɗi ganin annabi da imani ba imani da annabi ba da ya kaji magana ta ƙarshe wai magana gadara gadara yayi annabi yana kishin gida jikin kaba haka sai aka ga ya miƙe yayi babban numfashi yana babban numfashi sahabbai suka ce ya Rasulullahi me ke faruwa yace na ji numfashin Allah ne a wajen Yaman karatun ya juya yanzu Allah saka ya Rasulullah Allah saka kana ne kai dai a shafi gashi da inda zai kwanta kana ne ana ji me nake faɗa to wannan dai a neman annabi tarani muradan kun gani ni ne muradi ba wai wani abu ne na alfahari ko godiya ce ga Allah annabi ya miƙe ya ce ana akramul awwalina wal akhirina inda Allah ni ne mafi darajar mutanen farko da mutanen ƙarshe to duk abin da shi Shehu Ibrahim zai faɗa inda ilimin yake sai ya nuna maka cewa a jikin annabi shi kuma ya samu tawalla rasulullah sai ka ji ya ce annabi ya jagoranci amri al'amari na falan yuzal ya gushe ya bar ni ba yusa'idu ni yana taimako na matukar zamani fasirtu mumajjida dukkan mutumin da yake malami in mun ido na zama abin girmama a ajansa sai na bar wuri ya hasada baya da haka faqadi rasulullahi annabi yake gun fa ainu ilayatul ilahi bi fadlihi bi badawin wa misrin janibat dahari talhazu annabi ya ce wa annabi ka shiga birni da ƙauye idanuwan Allah da falalata zamansa suna kallon inda kake kowane lokaci ko kana birni ko kana ƙauye fa ainu ilayatul ilahi idanuwan Allah na soyayya bi fadlihi saboda falalarsa annabi ya gaya mu bi badawin in ina ƙauye wa misrin ko birni
talhadu suna kallon janibi na addahara matakan zamani a ƙara kusanci. to wannan ina magana a shiga ɗariƙar tijjaniya a nan mutanen Allah suke nan ne ba za ka ji an zagi sahabi ba ba za ka ji an zagi waliyi ba ba za a zagi matan manzan Allah ba tun da ko magana ta malantaka ce ba ta nuna kuɗi ba balantana a ƙure ne duk fatasku mai tanka mu ne ya daɗe Allah saka. ai magana ce akan karatu ba duk mutumin da ke kin kare shi Ibrahim duk faɗin fatasku mai tanka mu ne ya daɗe a tura karatun a sama mun fi kowa baiwa mu almajan shi mai musun magana ya tanka mu mai cacen baki akan karatu shi da tarihi shi Ibrahim albarkacin shi Ibrahim komai ya zo mana alhamdulillah radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda Allah ba mu albarkaci yanzu za mu koma maulidin maulan mu sha'ul fati Allah saka. maulidin maulan mu sha'ul fati abin da ni na gani da idona shi zan faɗa shi ɗahiru na cewa ba mu yi zamani da maulan mu sha'ul tijjani ba amma mun yi zamani da khalifarsa mu ma ba mu ga shehu Ibrahim ba amma mun